To jama'a ga dan takarar mu na gari na kowa. To ai kenan babban yaya, wane ne wannan dan takarar tamu? Mai tausayin al'umma sannan kuma baya ne shi goya marayu kowa naka baya nuna wariya. Kaga tunda bai gane ba kawai kai masa bayani mana. Kai ba kowa bane face Alhaji Abdulhadi Hashim. Wannan shine dan takarar tamu. Uban kiɗan mazajen fama uban kiɗan sa Abdulhadi ina ka tanga babbar giwa mu gaida Abdulhadi ina ka tanga ya wuce kowa. Da gaske babban yaya Abdulhadi ne da zai takara. Gaskiya abin ya bada citta wallahi. Mutumin ne yana tausayin al'umma, ni ma kaina ya taimake ni. Yanzu idan ya samu wannan mukamin taimako kan taimako zai ribanya aikinsa. Ku zabar. Gaskiya ka faɗa ɗana. Samun mutum mai nagarta kamar Abdulhadi zai yi wahala. Ya zama dole mu zaɓe shi insha Allah. Gaskiya Abdulhadi mutumin kirki ne. Idan muka zaɓe sa a wannan kujera ta ciyaman to gaskiya zai taimaka mana. To ai kenan yana da kyau a zaɓe sa a wannan kujera ta ciyaman ta municipal. Gaskiya Abdulhadi na yaba da hankalinsa sannan mutum ne mai nagarta zai taimaki al'umma wannan shi ne. To ai kenan gaskiya wannan mutumin yana nagarta. Ina da cewa wannan makwalwa ma ya yabe shi. Gaskiya na tabbata cewar mutumin kirki ne zai taimaki al'umma municipal. Yabon gwani ya zama dole Abdulhadi ubangiji Allah ya ba da sa'a. Kara kai da baba na ku bani tamburan Alhaji Hadi na katanga. Yau a garin Kano mata maza suna yabanka. Yawan halinka baba ya saka na zo gidanka. Na taho in gaishe ka ni kai nake wa waka. Allah shi taimake ka har ma da ahalinka. Yau a garin Kanan da ba sunan kashi ya haska. Magaida mai asesa Alhaji Siraja naka. Tunda mai guri ya zo kowa ya dauke tabarma. Yau a garin Kanan da ba ka zama ba ga al'umma. Zo ka tambura na zo in kara gaida baba na ku bani tamburan Alhaji Hadi na katanga. Ga mai shiga ta alfarma mai shi jindinar girma. Sun uba na al'umma a gaida kai mazan fama. A ce kana da hannun kyauta irin ta alfarma. Rabana ya kare ka sharrin mutum da aljamma. Kuma gaida Abdulhadi da mu ne waliya baba an buga